kai mu dan gaisa Gombe ta amsa ga mu mun nausa sai profesa malami kusa mikiya nesa sabuwar tafiya ga farar hanya farar aniya Gombe mun shirya muna Pantamiyya to masu jayayya ku daina ku zo gidan malam naji ana magana Gombe an zauna kuma an zana an kasa baina gashi ta nuna tanci sabon malam ne a bar mai kawai a dai huta kai zamani malam capacity malam quality malam ability malam honesty malam intellectual malam national malam international malam social malam original malam Gombe insha Allah ko gobe za a je mun zani profesa mun riga mun karba mu kan muna gidan malam Gombe insha Allah ko gobe za a je mun zani profesa mun riga mun karba mu kan muna gidan malam Pantami Gombe insha Allah ko gobe za a je mun zani profesa mun riga mun karba mu kan muna gidan malam profesa Gombe insha Allah ko gobe za a je mun zani profesa kaliki Allah na sarkin ruwa da yayi shirwa yalwatacce Allah kukan mu kai muke kaiwa Baba zan tuya ba in manta albasar sanwa annabin Allah masoyin malam Isa Pantamiya Pantami Gombe yau ga sabon shafi ku zo mu dai bude tunda dai yau ladi ta nuna gobe ne monde tunda malam ya amsa kiran talaka na gode marhabin malam dan Gombe na jiran mulkin Pantamiyya profesa da gaskiya ta zo ke ƙarya ki kwashe kayanki masu kushe shirin a hirɗin ku hasada taki abin shaho ashe ba shi rungumar zaki bal ya kulkairan ko ku yi shiru akan tsarin Pantamiyya Pantamiyya ga shiri ya shiryu fasinja zo ku hau mota midiya ta matasa kowa ya zo akwai data kudirin malam shine rayuwa ta inganta lokaci alkali mu sai maji daɗin daular Usmaniyya Pantami mai gida Isa baban mu kyan hali jayi Gombe mai shaida kullum nufin ga alkairi maganar gwamna ku cewa munafukai soyi Gombe sai malam ko baya mun ga alkairin Pantamiyya profesa ina na gabar ina yamma ina na kudu da arewa Gombe ta nuna Isa Pantami ake tunda mun auna a bar mana kayan mu za mu rike mai kamar gwamna tun bara marmarin ka muke matasa na ta jira tsofi suna ta jira mata suna ta jira yara suna ta jira Gombe san jiran na ji an ce jiran zuwan ka suke Gombe na tana kulle ka rufe gidanka take Gombe Saudi na ji suna addu'a kiran ka suke kai akwai uban tafiya gwanin da bai gajiya
tahiya Sanusin Gombe biya ai masoyi ne ga Sunusi masoyin Malam Isa Ali Pantami a gaida Sanusi a sai Malam Gombe mun yi na'am za mu sha zamzam 2027 a gwamna muna gidan Malam Pantami kai a daidaita lokacin bita kun bi cancanta sabuwar tsafta yan gidan tsafta yan gidan data tawagar Malam ayarin Malam adali Malam kai hafizi Malam jarumi Malam Pantamiyya sai Profesa